إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي baka yin wa assalamu alaikum wa rahmatullah barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan gida mai albarka dausayin masoya a yau topic namu ko in ce maudu'in namu shine babu wata soyayya da za ta sa a bijirewa iyaye babu wata soyayya da za ta sa a bijirewa iyaye dan uwa matashi yar uwa matashiya ki sani cewa ko ka sani cewa babu wata soyayya da za ta sami a bijirewa iyaye. Dukkan ko wanda ya ɗauko wannan mataki, ya ɗauko mataki na ruguza rayuwarsa a soyayya, ya ɗauko mataki wanda ba zai taɓa haifan mai da ɗa mai ido ba, ya ɗauko mataki wanda wallahi soyayya sai dai ga ana yi, ya ɗauko mataki ko kuwa sun ɗauko mataki namijin da mace wanda wallahi soyayya sai dai a ga wasu suna yi, wasu su ribace ta, wasu ji daɗinta, wa'inda suka bi suka ɗauki aƙidar cewa babu wata soyayya da za ta same a bijirewa iyaye. Yau da dama a lot of gayu yau gashi bijirewa iyaye kawai shine jin daɗi a cikin lamarin. Kowa ƙoƙari yake ya ga yarinya so beautiful shi a fahimtarsa in ya yarda mai kyau ce, mu a aƙidar mu ma babu ma mai kyau a duniya. Wata ka kalle ta, ya Allah ma mai ta shafa, wani kin kalle shi, ya Allah ba rigarsa ba ce, ba kuɗinsa ba ne, yake ta wadaka, na haka kika riga kika tayar da hankali sai shi, ko kuma ka tayar da hankali sai ita, uwa ko uba bai isa ya gaya ma ba, wallahi ba za ka ga daidai ba, ba za ki ga daidai ba. Magana ta gaskiya, dukkan mutumin da yake buri ya kasance ya haɗu da Allah lafiya, sannan soyayya a matsayinsa da yake ikirarin kansa cewa shi masoyi ne, wallahi sai ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya bi sannan iyayensa. Yau da dama mun ta ɗauko mun kalli Indian film, yadda yaro yake bijirewa iyayensa akan yarinya, wani soyayya kake mata? In kana son ta ko tana son ka, don girman Allah ranar da zaka mutu, kar ta bari, ko kuma kai kaka bari, kar ta bari ko kuma kai kaka bari. Ta yaya? Da haka ina jan hankali, ina kuma ba wa ‘yan uwa shawarwari da su sani cewa jin daɗin soyayya ta sa ka bijirewa uwarka ko ubanka, wallahi ba inda za ka je. Ki gama bijirewa iyayen naki, ya aure ke sake ki. Ki gama bijirewa iyayen naki, ya kai ki ya gama duk abin da zai yi da ke sai me, ba abin da zai faru. Ko kuma ka ga mun bijirewa iyayen naka, ta ga wani hamshakin mai kuɗi ta manta da kai, kiyamar ka ta miƙe, sai yaya? Soyayya guda biyu, soyayyar Allah da manzon Allah, ita ce akan gaba da kowace, sannan soyayyar iyayen. Sannan idan za ka ɗauko irin wannan kuma soyayya da ake iya ni a yanayin fahimtata, soyayya fa da muke ganinta, a bace wadda Allah subhanahu ta'ala ya halitta cikin zukata. Aba ce wadda ake buƙatar sakana, nutsuwa da kuma ƙauna da kuma rahama. Duk soyayyar da ya zamanto babu nutsuwa cikinta, babu ƙauna cikinta, babu jin kai cikinta, ba soyayya ba ce. To ta yaya ka ɗauko hanyar da za ka fara ruguza kanka? Ka bijirewa iyaye. Wasu dama muna kallo wai Indian film suka kalla, wasu Hausa film suka kalla, wasu kalla. Ta yaya? A ganin gaskiya dukkan mutumin da yake so Allah subhanahu ta'ala ya sa albarkatu cikin lamarinsa, mun sani su sai ya bi iyaye. Gaskiya ne soyayya tana da zafi, soyayya tana da raɗaɗi.
sannan lokacin da ka fara ɗanɗanar zamanta duk tana sa ka manta da wa'insa. Me tashin hankalinka? Duk wanda ka ga baka aura ba wallahi ba rabon ka bace. Duk wanda kika gani baki aura ba wallahi ba rabon ki bane. Ma yanzu ai in na batta ba zan samu irin ta ba, ya gaya ma. Ko kuma in kin bar shi ba za ki samu irinsa ba. Wannan duk wani abu ne wanda yake matuƙar gaskiya a fahimta ta ga mutumin da Allah subhanahu wataala ya yi wa kwakwalwa, ya yi wa hankali, ya ba shi ne domin ya dinga gane fari da baki, ya dinga gane gaskiya. Amma da dama yau kulle yau ya kalli jarmace, ya kalli wasu ababe da suka yi attracted ɗinsa, da haka shi ya tashi hankalinsa kawai sai ita. Wallahi har yau a kwanan gobe ina godiya ga Allah subhanahu wataala irin bisa ni'ima da ya mana. Wallahi ko yar gwal ce ke mu a yanayin ni dai yadda Allah ya yi ni, Allah bai samu wannan ba. Magana fata gaskiya. Wallahi ba zan so ki ba ya sa in bijiro iyali. Kawai na ganin cewa ni in ban aure ki ba shikenan ni na kawai ya zamanto sai da ke zan yi rayuwa, in kaddara kaina kawai in babu ke na mutu. Wallahi babu wannan. Na kaddara wa cewa a matsayin yanayin lamari na Allah, in na haɗu da ke na labirta miki so da ƙauna na gaskiya ki gane cewa son ki nake tsakani da Allah. In kin yadda da ni ma daman abin ni ma yadda ce da ƙaunar ta kani. Baki amince ba, baki yadda ba, in haƙura haka ake. Amma mu zo mu tashi hankalinmu. Ina ba in wa shawarwari masoya ga duk inda suke, Kano, Najeriya, duniya baki ɗaya, ga duk wanda yake iya jin saƙo, yake jin harshe na Hausa a ko'ina, duk wanda ya ɗauki harka, ya ɗauki yanayi na ya bijire wa iyaye, yake ganin zai samu abin da yake so ya samu a soyayya, wallahi ba zai samu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.